ciwon soyayya. Ciwon so ya kama na rasa yaya zan yi soyayya da ke tamkar fansar rai ce na ba da kaina. Ciwon so ya kama na rasa yaya zan yi soyayya da ke tamkar fansar rai ce na ba da kaina. Rikice ta zama kullum har da shana da tunanin ki nike kwana in tashi farin ciki na sunan ke zama sunana wasu haka suke kirana in bar ki fa zan iya ba ko da kauzar rasa raina. Da baya akan ki tsoro ne ban sani ba mai sanya raba muni da ke to ya bari tun ban yi so ba na dau damarar fada da kowa da na san ki ba zan bari ba ke ce zabi na raina za ni kira ki da ginshiki na. Sanki ya kama na rasa yaya zani warke kiman talafi na kauna cikin zuciyar ki na zo na farke agajin ki nake bukata ki ban magani ko zani warke kaunar ki nake tunani kullum har a dare da rana. Ciwon so ya kama na rasa yaya zan yi soyayya da ke tamkar fansar rai ce na ba da kaina. Fansar rai ce na ba da kaina. Ciwon so in ya kama ka san babu sauki maganin sa guda kawai ne wata ka so ta saka ka shauki ita ke sa kai farin ciki ka warke a take ka kama doki ne ke ce magani na paracetamol bai ga na kaina. Ce ta auka man lokacin da ba an kare ba yadda baibaya zuciya ta kullum gashi ba dan kaɗan ba. Ciwon so na da sauki amma naki ba dan kaɗan ba ni ban san walwala ba hakika in dai baki gona. Ce ni da ke mu zai hana mu komai a tare na zamke kin zamo ne tarayyar mu ta zanta aure so shi ne ya haɗa mu da ke kauna ta saka mu ture ke ce na saka a raina dan Allah ki taro mu kauna. Ciwon so ya kama na rasa yaya zan yi soyayya da ke tamkar fansar rai ce na ba da kaina. Ciwon so ya kama na rasa yaya zan yi soyayya da ke tamkar fansar rai sai na ba da kaina. Daga ɗan Alhaji Record.